mai uwa a gindin murhu ba zai ji tuwansa bamiya ba. Mu mutane ne masu alfarma kuma sanannu a fagen kyawawan al'adu da ɗabi'u, wayayyu kuma masu son ci gaba tare da riko da al'ada. Muna alfahari da kasancewar mu 'yan arewa. A fagen sanin abu mai kyau kuwa babu inda labarinmu bai kai ba. Mu mutane ne masu fara'a da son jama'a. Kofar mu a buɗe take ga kowa. Tun daga kofar mata jeka har zuwa minjibir, fasahar mu a fagen sana'a ba ta da na biyu a arewa. A fagen aiki ko wasanni kuwa tabbas mun kere sa'a. Wajen ɗebe kewa kuwa mafificin abin sha ne kaɗai zai iya gamsar da mutanen arewa. Rankwai daɗe mutanen Kano, kumori da daɗin ɗanɗanon Pepsi mai CL40 kan naira 100 kacal.